bayan Allah, kamar yadda aka sha ji a koda yaushe kuma aka sha kallo a koda yaushe, ina gabatar mana da jawabi akan itatuwa daban-daban, akan nau'i na tsirrai da ganyaye daban-daban, akan nau'i na abincin da muke ci yau da kullum daban-daban. A yau zan mana bayani akan wani abu shi ma gagarumi mai muhimmancin gaske wajen kiwon lafiya na bil'adama, mai muhimmancin gaske wajen gina gangar jikin ɗan adam, mai muhimmancin gaske wajen ba da kariya akan ko kuma ce rigakafi akan fadawa cikin cuta kowace iri. Wannan abun ko ba wani abu bane face yan za ku yi mamaki. Galibi duk abun da nake kawo mana na yi mana bayani duk ikan zama abun mamaki a gurin al'umma. To shi ma wannan za a yi mamaki. Wannan ko ba komai bane face citta din nan. Citta da Bahaushe ke ce mata citta mai yatsu ko citta mara yatsu, wanda Turawa suke ce mata ginger. Wannan ruwan citta bayan Allah a kansa zan mana bayani. Irin yadda yakan taimaka wa bil'adama, in kun lura tun daga sanda na ɗauko bayani akan bado da bayani akan kainuwa, in kun lura duka waɗannan suna da ƙarfi wajen magance cututtuka na sanyi. Sanyin nan kuwa ya riga yana shi ke damun bil'adama. Kaga in ka ɗauko ciwon kafafuwa sanyi ne, rheumatism ne. In ka ɗauko zafin jiki sanyi ne bawan Allah. In ka ɗauko yawan ciwon kirji sanyi ne. In ka ɗauko wato dhiqat tanaffus, yin numfashi da ƙyar sanyi ne. In ka ɗauko tari na TB ko tari na fuka sanyi ne bayan Allah. Galibin in ka ɗauko ciwon jiki da yawan tashi da ƙyar sanyi ne. Sanyin nan ya riga ya yawa a cikin jikin wato ainihin bil'adama, kuma illarsa ta yawa. To citta ɗin nan bayan Allah, wannan ruwan citta ɗin nan shi nake so na yi mana bayani a kansa, fa'idarsa ga duk mutumin da ke fama da rashin lafiya, wanda aka rasa kansa, an shiga nan, an shiga can, an shiga nan, an shiga can, ba a samu lafiya ba. Bayan Allah kawai ka samu ruwan citta, ka samu citta musamman ɗanyen citta, ba busasshiya ba, ɗanya, a kirɓa maka ita, a matse maka ruwan jikinta, ka samu wannan ruwan ainihin sai ka haɗa shi da madara wacce aka samar da ita yanzu nan, sabuwar tatsa daga jikin saniya ko daga jikin raƙumi. To ka ringa haɗawa da ruwan madara da kuma ruwan citta ɗin nan, kana gaurayawa kana sha bawan Allah. To insha Allah ta'ala duk abin da ke da alaka da sanyi a cikin gagar jikinka, dukkanin abin da ke da alaka da ciwurukan da aka rasa kansu da gindinsu, za ka samu lafiya insha Allah ta'ala. Idan kana fama da tarin nan ko da na TB ne ko na fuka ne ko kuma tarin da ya kice ne ko kuma hasasiyatu sadar, kirjinka yana damunka, yana maka yawan ciwo, ka samu citta kwaya ɗaya tak, ka jefa ta a bakinka, ka tantamna ka tsotse ruwan jikinta, ko busasshiya ko ɗanya duk ɗaya ne, ko busasshiya citta ko ɗanyarta, ka tantamna. Za ka ji ba daɗi amma ka daure, ka tantamna ka tsotse ruwanta, to tuƙar sai ka furzas. Ko da a duk minti ɗaya kake yin tari, ni ina ba ka garanti cewa idan kai haka sau ɗaya, to a dai wannan wunin ba za ka yi tari ba. Da wuni mai zuwa na gobe ni na tabbatar maka da wannan. Bawan Allah ka je ka jarraba. Kamar yadda nake faɗa kullum, sunana Abdullahi Idris Muhammad, ni ne shugaban cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center da ke ɗorayi a cikin garin Kano a Najeriya.